ka ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban tun daga matakin jiha da karamar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya. To ina jawo hankali musamman na fulanin kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma kar yan izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu su komo bayan suna yan fashi yan kidnapping ko za su zama yan izala, wato sun bar addini kenan gaba da sun zama makiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake kin izala ba ta itirafi ba ta ganin darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar annabi Muhammadu in an fada ciki abin da aka fada kuma ya fi ma wata kila fashi din da ya fi fashi din muni, don fashi zaluntan mutane ne, amma kin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku rika fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Su kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye dangin mu Fulani, Allah kiyaye mu jama'an musulmi gaba daya, Allah kiyaye mu jama'an musulmi gaba daya. Kuma zan nanata kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ko kuma ku fara izala. In kun fara izala shikenan kun yi rawan baɗakin ko menene, kun fara cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo kun fita kun fada cikin kashi kenan. Kiyaye, ina muku faɗa yan Fulani kar ku shiga izala, ba halin ku bane izala. Shi Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da annabi Muhammadu, duk yadda kai. Miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo zaka ji annabijo shi ba za ka raba shi da annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada izala, to kun fada fashin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.